abin da ya fi karfinka sashi a cikin addu'a, wallahi sai kaga bayan shi. Duk wanda ya saka a gaba sashi kai ma a gaba a addu'a. Duk wanda ya dame ka tashi cikin dare ka dame shi kai ma da addu'a. Duk wanda ya tsaya maka a hanya roki Allah zai kauce baka wuri. Amma na gaya muku yin addu'a, roƙon Allah in damuwa ta dame ka rabo ne da baiwa da Allah yake waran wasu a cikin bayan sa yake ba su ba duka ba. Da haka ya ku yan uwana ku sani cewa addu'a ita ce tushen ainihin ibada gaba daya. Manzo Allah ya ce laysa akramu ala Allah min addu'a. Babu wani abu mai karamci mai matsayi fa a wajen Allah irin addu'a. Ka ji hadisin? Babu wani abu mai girma da ɗaukaka da matsayi a wajen Allah da bawa zai yi wa Allah min addu'a irin addu'a. Sai ka zauna kana bacci, sai ka zauna baka roƙo, amma ka iya roƙon ɗan adam.